Assalamu alaikum, barka da zuwa tashar Gaskiya TV. Wani abu da bamu sani ba shine wasu jaruman Kannywood sun kasance abokai tun lokacin da suka fara shiga harkar fina-finai. Tsohuwa gami da amintacciyar abokantaka tsakanin Ali Nuhu da Ahmad S. Nuhu, wanda suka kasance 'yan uwa kuma aminai tun ƙuruciyarsu. Ali Nuhu da Ahmad S. Nuhu aminai ne wanda amintarsu ta shahara, ganin cewa ko da yaushe suna tare. Sun fito a fina-finai kala-kala kamar su Mujadala da sauransu. Sai daga ƙarshe Allah ya yi wa Ahmad S. Nuhu rasuwa. Hakika wannan aminta ba za a manta da ita ba. Ali Nuhu da Adam E. Zango, duk da cewa akwai rashin jituwa tsakanin jaruman biyu yanzu, amma kafin haka sun kasance abokai. Hakan ya sa Adam Zango ya sa wa ɗansa sunan Ali Nuhu. Shin me ya kawo rashin jituwa tsakanin Ali Nuhu da Adam Zango, alhanin sun kasance abokai a baya? Ku kasance da Gaskiya TV a koda yaushe. Gaskiya TV, gaskiya ɗaya ce. Mun gode.